ko a musulunci kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake cewa ni ina yi wa matata ado irin yadda nake so ta yi mun ado. To kaga mu a musulunci ya kamata ya zamanto akan ɗabi'a, in kaga baya yi to sai a duba ɗabi'ar. Ita matar yanzu aikin da yake kanta sai ta bincika me dalili. In ya zamanto yana yaro yana ado daga baya ya zo ya dena, akwai dalili. Idan ya zamanto a'a dama can tun yana yaro haka ya taso cikin waɗannan abubuwan, kaga ta fahimci dalili. Saboda haka yanzu kuma ba korafi za ta yi ba, canza shi za ta yi. Kuma mace tana da damar da za ta canza mijinta cikin sauki, wato saboda ni za ta yi mar wankin tun ana yi mar daya kudinsa ya huta, ta yi wanki ta goge masa. Idan Allah subhanahu wataala ya taimake ta, watakila ya siyo wani yadi ko abin nan din, ko an bata wani kuɗi, kawai ta yanko mar yadi ta dinka masa da kudinta. Ai idan ya saba, ai kamar wato kamar kasan wato kamfanin nika a kasashen waje, aka bude restaurant wato wajen cin abinci kowa yi, sai a rabar kyauta. Ai in ka ɗanɗana gobe ka dawo ka saya da kuɗinka, ma fanshe kuɗin daga baya. To shi ma idan ya fahimci cewa ya kamata a sa, akwai daɗi in aka sa, ta watakila ta yabe shi, watakila ta sa waɗansu masu ƙara yabansa cewa kai amma wani kayi kaza kayi kaza kayi kaza kayi kaza. Ya ji wannan daɗin, yana ta tunanin za ta saya wata sai ta bashi rabin kuɗin. Ce ne rabi ne da ni yanzu, kai da za ka saya ku wannan da kai ma kayi kaza kayi kaza. In ya ƙara ya rabi sai ta janye. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.